Assalamu alaikum jama'a channel, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan bidiyo ina so in nuna muku yadda ake ɗaura subscribe da kuma bell icon akan bidiyo. Misali yanzu kamar wannan bidiyo da kuke gani a halin yanzu, idan na muku play wannan bidiyo za ku kalli idan ina bayani a ciki akwai wani dan alamar subscribe da za ku ga dan karami da yake fitowa gashi na a gefen da kuke gani. To wannan subscribe bell icon din taya ake daura shi akan bidiyo kuma taya ake yi, insha Allah ku kalli wannan bidiyo daga farko har zuwa karshe za ku ga yadda ake daura wannan subscribe da bell icon. To kafin in fara muku bayani, bari ni ma in sake daura muku wannan bidiyo da kuke gani sai ku kalle shi. Ku danna wannan subscribe din, sannan kuma ku danna alamar kararrawa da ke gefen a wannan channel din ta yadda za a rinka sanar da ku duk wani bidiyo da sake daura nan gaba. To bari mu fara ku gani. To da fari abin da kake bukata shine kana bukatan kai download na green screen, wato green screen na subscribe bell icon. Ta yaya ake samu wannan bidiyon? Bari ku kalli shi wannan green screen na subscribe bell icon da nake faɗa muku. Akwai wasu dan kananan short video da za ku yi downloading din su wanda ana samun su ne akan a YouTube haka. Ana kuma iya searching din su ko ta Opera kana, amma ta YouTube ya fi samun su cikin sauki. Kun ga su dai ga sunan bidiyoyi ne duka na green screen wanda ya kasance ana iya download din su a YouTube. Idan kai download wannan bidiyon za ka kalle su, kun ga kamar da kuke kallo haka ne. Shine kadai za ku kalli bidiyo ne gashi nan, amma iya abin da ake nunawa kenan. Kuma akwai blue color haka ko ince ko green color da kuke gani haka ne. Idan har kun yi download na kananan bidiyo nan, magana ya kare. Ta yaya ake download wannan bidiyon a cikin YouTube? Shine idan ka je cikin application ɗinka na YouTube akwai wajen searching a can sama, sai ka taba wannan searching din. Abin da za ka rubuta shine sai ka rubuta subscribe and bell icon, sai ka rubuta green screen a gaban. Idan kana haka sai ka yi sashin, za ka ga an kawo muku duk irin wannan bidiyon da kuke gani su a cikin YouTube din, sai ku yi downloading din su kamar irin wannan. Sannan kuma za a kawo muku su da yawa ne, ya danganta ga irin wanda kake so. Ni na riga na zabi wanda nake so in amfani da su. Idan ka dauki wannan kananan bidiyo short da kuke gani, za ku kalli su ba sa wuce second 3, 4, 5 hakan nan, kamar irin wayannan hakan nan. Duka wannan green screen ne hakan nan. In kun yi downloading kuma za ku ga kananan bidiyo ne wanda ba su wuce second 9, 3 ba. Da zarar ka je kai searching ka dauki wanda kake so, yanda za ka daura bidiyon ka shine za ka je ka bude application ɗinka na KineMaster. Application na KineMaster dai na fatan kowa ya san komai akan shi, saboda aka bani bayani da zan muku akan shi. Kana bude application ɗinka na KineMaster kamar yadda kuke gani haka, sai ka taba wannan dugon tsakiyar nan, sai kuma ka taba 69. Daga nan sai ka je ka nemo bidiyo da kake so ka ɗora ma wannan alamar subscribe da kuma bell icon. Misali kamar yanzu wannan bidiyo na mutumin nan da yake rawa, idan taba wannan bidiyo nan, idan na play ni shi haka, kun ga dai mutum ne a cikin bidiyon nan hakan nan gashi nan tafiya. To idan har kana so ka ɗora wannan subscribe da kuma bell icon din, wataƙila kana so ka ɗora shi a tsakiya ne, za ka iya jan wani bidiyon nan ka kai shi har zuwa ƙarshe, ko kuma a farko duk inda dai kake so, sai in ka je ka tsaya wannan alamar sanda siriri ne ya kasance iya tsaya wajen, sai ka ɗora wannan alamar subscribe in kana buƙata kenan. Ɗaura wannan subscribe din ana buƙatar ka ɗauko photo ne ko kuma a bidiyon nan na wannan subscribe icon din a layer. Za ka taɓa wannan abin nan na layer na gefen nan, sai kuma ka taɓa media na sama farkon da kuke gani nan. Kana taɓa zai baka dama ka je ka nemo bidiyo. Kusan shi ma ɗaya yake kamar yadda muka ɗora na kwanaki, yadda ake ɗora logo da kuma yadda ake ɗora bidiyo a saman bidiyo a matsayin poster wanda muka yi ana baya da ya wuce. Kusan daidai wannan suke da wannan, amma wannan kuma bidiyo ne za a ɗora. To idan ka shiga wannan wajen layer nan, abin da za ka yi sai ka je ka nemo wannan green screen da kai downloading. Misali yanzu kamar wannan da ne downloading na kawo shi. Kun ga idan na taɓa shi, za ku ga wannan bidiyon nan na abin nan subscribe mai bell icon nan zai hau saman bidiyon nan da kuke kallo na wannan mutumin nan da yake rawa. Idan yanzu hakan nan, idan na gwada play din wannan film din ya zo wajen, za ku ga wannan green screen ya bulla. Kun ga fito ba? To amma green screen nan ko kun ce green nan goge shi ake. Ta yaya za ka goge wannan kalon green ne ya kasance ba? To idan ka taba shi wannan bidiyon nan da yake fuskan na green mai blue rubutu nan, kana taba shi, kula a gefen rubutun nan, a gefen ta hannun dama akwai rubutu. Wayannan rubutun nan za ku dan daga su a hankali. Anan za ku kalli akwai inda aka rubuta Chrome key. Chrome key kuna ganin shi gashi nan. Kana taba wannan Chrome key din nan, a sama farko za ku ga akwai inda aka rubuta enable, wato a bude Chrome key. Kana taba Chrome key, za ku ga wannan color green din ne ya goge na gefen wannan bidiyon nan, amma kuma ya bar muku wannan alamar subscribe da kuke ganin nan. Sai ka danna wannan OK na saman nan da kuke gani. Daga nan sai ka sake taba bidiyon. Za ka iya kai shi duk inda kake so ka aje shi. Misali za ka iya rage fadin shi ma kamar yanzu hakan nan. Bari rage masa girma, sai in ciro shi hakan nan, in kawo shi gefen nan, aje shi dan karami da shi haka nan kuna gani, sai in danna wannan OK ne can sama da kuke gani. To kana OK nan, duk lokacin da mutum yake kallon wannan bidiyo nan, idan har ya dawo daidai wajen nan, za ku ga ya ciro wannan alamar hannun nan.
To kun gani ba wannan alamar subscribe dan karamin nan ne ya fito. So idan har kai ka je kai download na green screen irin naka da kake so da kuma salon da kake so sai ka zo ka daura. Kada ku manta idan an je sacin din sa za a rubuta subscribe and bell icon green screen. Kuma a cikin YouTube aka fi samun su da yawa. Sai kai sacin in kuma an tashi za a kawo masu da yawa iyayen da kake so daga nan sai ka zabi wanda ima. Sa'annan kana daura nan green screen nan kun san da yanda ake saving. Za ku danna back ne sau daya zai fito sai ku sake taba wannan bidiyo din sai ku taba wannan alamar share da kuke gani nan. Daga nan sai ka zaɓi wani irin kalo ne kake so wannan hoto da bidiyon ya fito. Gudun karan bata lokaci barin zaɓi mara kalo na ƙarshen nan sai in cire wannan bidiyon ku kalle shi. To da zaran ya sai na bidiyon kada ku manta in ba ku manta ba a baya mana ga muku idan abin nan kain master ya tashi ya saving din bidiyon shi yana saving na bidiyo ne a cikin export. Idan kun je cikin folder ku na kallon bidiyo sai ku nufi folder mai suna export kamar yadda a baya na ga muku sai ku play na bidiyon ku kalle shi. Kun da yanzu ga shi nan bidiyon ne muke kallo kuma kun san a can gaba ne inda yake rawan nan na ɗora na subscribe da bell icon nan. To ku kula yanzu yana zuwa wajen za ku ga ya riga ya sa wannan alaman bidiyo nan. To kai ma sai kai kokari ka je kai sacin ka nemo wannan subscribe and bell icon da irin da kake so da kuma kalan da kake so. Sai dai kuma idan har kun kula ko kuma mutum ya je ya nema ya ga bai samu irin da yake so ba ko kuma ya kasa yanda zai yi downloading wannan abun, kada ku manta akwai wajen comment a can kasa ku yi tambaya. Idan har ba za ku yi tambaya ba zan taba sani cewa akwai matsala kuma da zan yi warware muku ba. A can kasan bidiyon nan akwai inda aka ware musamman don yin korafi ko kuma don yin complaint din abin da ba ku gane ba. To idan ba ku gane ba kada ku manta ku yi comment saboda idan har ba ku ga matsalolin ku ba zan taba sani abin da yake kasancewa kuke so ba don da kuma ya kamata kuke so. Sa'annan kuma a wajen comment nan ba wai korafi kaɗai za ku yi ba har shawara ma za ku yi bani akan wani irin bidiyo ne kuke so in ke ɗaura nan gaba. Ba wai kullum ni in ke rinka kawo muku ra'ayina ba da kuma abin da nake so. To ku ne dai channel nan ba ni bane saboda haka ina buƙatan goyon bayan ku da kuma gudunmawa shawarwarin ku da kuma abin da ya kamata in ke rinka kawo muku a nan gaba. Na gode sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo don sake kawo muku a nan gaba.